danna subscribe kana ka danna ƙararrawa don samun sababbin wato shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Tofa mai sauraro rikici ya barke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu mai sauraro. Bayan kowace asirinta ya tonu a kungiyar Kannywood bayan fitar bidiyon tsirar da suka gabatar, to mai sauraro rikici ya sake barkewa yayin da muna tare cikakken wannan bidiyo nasu da yake nuna cewa ba kaya a cikin su kai wannan zazzafan bidiyo. Amma kafin mu je ga bidiyon kayan labaran ku saurara ga cikakken batun ya zuwa kafin cikakken dan sauraron nan. Tashar Arewa Unity TV, tashar zamani domin 'yan zamani, domin samun zababar labarai ta da gudu zuwa ga wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Unity TV. To mai sauraro samu guri ka zo na ka kunnuwanka ga cikakken batun yana zuwa. Mun gode. Barkanmu da dawowa, barkanmu da mu da ku da sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da madumin su kamar dai kullun yadda wannan tasha ta mu da ku da saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan tasha tamu daku mai albarka mai suna Arewa Unity TV ta leko zazzabin batun rikicin da ya barke tsakanin waɗannan jarumai a ƙungiyar Kannywood guda biyu. To mai sauraro, rikicin ya barke ne asali bayan kowace ta fidda cinta ta yi zazzafan bidiyo don masoyanta su gani yayin da rikici ya barke. Kowace tana cewa kowace karuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mai sauraro, kafin mu je ga ainihin kan batun mai sauraro, ma wata bukata musamman dan Allah, idan wannan wato shine ainihin zuwanka akan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Unity TV kuma channel namu, ka danna mana subscribe kuma kana ka danna mana alama kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alama kararrawa zaka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. To mai sauraro, har ma da like, mun gode ga cikakken batun yana zuwa. To mai sauraro, wannan jarumai dai guda biyu na kungiyar Kannywood kowa ya san su to amma mu dai ba za mu shaida akan su ba saboda mun san cewa gaskiya iya ne. To mai sauraro, mun gode.